Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin lafiya. In yau ka fara zuwa wannan channel din namu, wannan din channel ta namu Umar Tech, to da Allah ka danna mana subscribe ka danna karar sanarwa. Yau akai a gurguje akan maganar abin da zamu a takaice akan yacce za ka ƙara wayar ka sauri. To yacce za ka ƙara wayar ka sauri ta ya za a yi? To ba wani abu bane gaskiya mai wahala, mai matukar wahala. Abin da za ka kai sai ka shiga cikin setting din waya ba tare da ka dauko wani abu ba. Ka ce wai za ka ƙara kawai sauri, duk ba a buƙatar wannan. Na farko za ka shiga cikin setting, bacin ka shiga cikin setting ɗin wayarka, idan ka shiga cikin setting ɗin wayarka sai ka nemo duk inda apps yake, duk inda apps yake sai ka nemo shi. Bacin ka nemo inda apps yake, ga apps ɗin ma a nan wajen, bacin ka nemo shi duk inda yake sai ka shiga kan apps ɗin nan. To kana shiga cikin apps ɗin nan, to abin da za ka fara sai ka shiga inda aka sa management app. Wata wayar za ka ga ta kawo ma management app, wani kuma kawai dama kana shiga cikin apps ɗin za ta fito ma da apps. To ga app din nan duka na cikin wayarka da kake amfani da su, to me ya kamata ka yi? Sai ka duba duk app din da baka amfani da shi sai ka goge shi. Duk app din da baka amfani da shi sai ka goge shi, ka yi installing ɗinsa. To idan ka yi installing ɗinsa, yanzu ala misali gashi nan bari duba wani app din da ba amfani nake da shi ba, sai da goge shi. In so mutum sai ya gani ta yace zai goge. To yanzu gashi nan sai aka ce dual remover C, wannan gashi nan wannan app din bari mu goge shi, wani shiga na danna ka apps nan. To me ya kamata yi? Tunda goge shi na ce zan yi, to nan inda aka sa yin installing gashi nan inda na zagaye din nan, ko ga shi inda na zagaye inda aka sa yin installing, kana danna shi haka sai ka danna okay, shikenan ka goge apps din nan. To ka goge duk wani apps da ka san baka amfani da shi sai ka danna ka goge shi. To bacin ka gama wannan ka yi step 1. To step 2 abu na gaba sai ka je duk inda aka sa about phone, kuma kowace waya ka sani tana da about phone, ka gani ko kowace tana da about phone. To kowanne sunan akwai about phone. To idan ka shiga about phone, to amma za ta iya zuwa ma wata, ka gani akwai android version, kaga akwai android version, bacin haka akwai MIUI version. To ita abin da take bamu. To amma duk wayar da ka shiga, to kakka sake kakka danna kan android version, kun gan shi android version, kakka danna kan android version. To yawa idan ka danna kan android version ga inda zai kawo ba, in ka daddanna shi zai kawo ma kusan haka ne, kowa na kalar wayar sa daban. Wata za ka ga waranci take kawo ma, take nuno ma wani abubuwan yan aljanu daban. To amma me za ka danna? Zaka danna android version, sai ka danna ɗaya version din, kaga wannan MIUI version, sai ka daddanna shi har tsawon sau 7. Idan ka daddanna shi sau 7 zai nuna ma you need to already a developer. To idan ya nuna ma haka, to shikenan sai ka rabu da shi. Kana rabuwa da shi, to shikenan sai ka je kai refresh din wayarka. Idan ka yi refresh din setting din wayarka, ko za ka iya kashe ta wayarka kunna. To abu na uku wanda yake sa mutane wayansu da yawa suna amfani da application a wayarsu, amma kuma ba sa so ya ringa musu notification a sama. To ba sa so ya ringa musu notification a sama, saboda wani musamman irin su Phoenix browser za ga suna notification din abubuwan mutane da yawa, duk ba sa so. Wani in ya karbo ya kai ta labule sai da tawara abu kamar yanzu haka wannan abubuwan da na jinyo labule suke da, kaga ai notification ne. To idan ba na so application din na ringa ganin notification din sa, ala misali, to yanzu sai ka je ka nemo duk inda notification yake a cikin setting ɗinka. Gashi nan muna duba, to nan gashi nan wani za ka yi shi, kun gan shi nan shine notification. To idan ka zo sai ka danna kan notification, kana danna notification za ka ga duk application ɗin da yake kan wayarka za ka gan shi a nan. Bacin ka gan shi a nan ga su nan duka. Alal misali yanzu kaga Chrome ɗita sai ne haka, kaga nan wajen, kaga inda na danna nan wajen gashi nan inda na zagaye din nan, to nan wajen za ka ga ka kashe, za ki danna ka kunna. To idan ka kashe duk saƙon da zai shigo ta cikin Chrome ba za ka gan shi a notification ba, sai dai in ka shiga cikin Chrome din ka gan shi. To haka da WhatsApp ne, idan na kashe notification din WhatsApp ba message din da zan gani ta in dai ba a cikin WhatsApp nake ba zan ga komai ba, har sai na shiga cikin WhatsApp din zan ga message din da aka turo mu. Saboda wani Allah aiki kake yi, ko wani mai in kana cikin wani abu sakon WhatsApp ko ta sama notification yana takura ma, ko na wani abun an turo ma sai ya nuna mu haka akan wayar ka, ko ka ga sako ta sama haka. To idan duk baka son wannan zaka yi dannawa ka kashe,
shikenan. To a yanzu nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Da Allah in yau ka fara zuwa wannan channel din namu, kai mana like, kai mana share, kai mana subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyo ingantattu akan waya da akan abubuwan da ya samu harkar network da social media. Duk insha Allah za mu kawo ɗaya bayan ɗaya. Insha Allah za mu ringa zaƙulo abubuwa masu muhimmanci, masu matuƙar muhimmanci muna kawo muku. Sai an jima.